Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewar an samu fashewar abubuwa da dama a Kyiv babban birnin Ukraine bayan Rasha ta kai hare-haren makamai masu linzami. Dubban mutane sun gudanar da zanga-zanga a Chicago ta Amurka inda suke nuna kin amincewa da barazanar da shugaba Trump ya yi ta karfafa harkokin shiga da fice da kuma kai jami'an tsaro na ƙasa zuwa birnin. An sako direbobin manyan motocin nan shida 'yan kasar Senegal da ake zargin masu ikirarin jihadi a Mali sun tsare su. A Najeriya, wasu Fulani makiyaya sun kafa wata sabuwar kungiya mai suna Miyatta Allah Fulakoye Soyesa Development Association. To ko menene manufar hakan? Wannan kungiya mun kafa ta domin cin gaban al'umman Fulani, kuma mu tabbatar cewa yaran Fulani sun samu ilimi, mu tabbatar abubuwan nan da ke faruwa a ce Fulani su ne ɓata gari, Fulani kaza. Mun tattauna akan wani matakai ne zai mu ɗauka domin wanke sunan mu Fulani. Muna ɗauke da maimacin amsoshin takardunku duk a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. An samu fashewar abubuwa da dama a Kyiv babban birnin Ukraine bayan Rasha ta kai hare-haren makamai masu linzami. Gidaje da dama ne harin ya shafa inda suka kone ciki har da wani babban ginin gwamnati da ke birnin. An gano jirage masu saukar ungulu na ta kokari wajen ganin an kashe wutar da ta kama a ginin. Jami'ai sun ce akalla mutum 3 sun mutu sannan wasu kusan 20 kuma sun samu rauni. Cikin dare Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuka inda ta kai hare-hare a wasu sassa na Ukraine, ciki har da yankunan da ke kusa da iyakar kasar da Poland. Wata sanarwar farko a game da abin da ya haddasa hatsarin karamin jirgin kasar na a Portugal ya gano cewa igiyar da ke hada taraguna biyu ta jirgin kasance ta tsinke. Mutum 16 ne suka rasa ransu bayan da jirgin ya yi hadari a Lisbon a ranar Laraba. Ofishin da ke kula da harkokin sufuri a Portugal ya ce sai da aka tabbatar da lafiyar karamin jirgin kasan da safiyar ranar da abin zai faru, kuma komai lafiya lau babu wata matsala. To amma daga bisani hadarin ya faru wanda ba a san abin da janyo shi ba. Sanarwar ta ce babu wani tabbaci akan abin da aka gano a game da musabbabin hadarin karamin jirgin. There are multiple investigations going on. The company that runs the Wakiliyar BBC ta ce a yanzu haka ana gudanar da bincike da dama, inda kamfanin da ke kula da jirgin kasan da kuma ofishin da ke kula da harkokin sufuri a Lisbon ke nasu binciken don gano abin da ya janyo hadarin karamin jirgin kasan. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Chicago inda suka nuna kin amincewa da barazanar da shugaba Trump ya yi ta karfafa harkokin shiga da fice da kuma kai jami'an tsaro na kasa zuwa birnin. A ranar Asabar shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta wani hotonsa da aka hada da kwamfuta. Ya juya wa jirgi mai saukar ungulu baya, sannan kuma ga wuta na ci a Chicago, kana kuma ya rubuta cewa ina jin daɗin mayar da mutane garuruwansu na asali da sanyin safiya. Cikin sakon nasa ya kuma ce nan ba da jimawa ba wannan birni zai gano abin da yasa ake kiran ma'aikatar yaƙi da sunanta. Tuni gwamnan jihar Illinois J.B. Pritzker ya zargi Mr. Trump da yi wa birnin barazanar yaƙi, yana mai cewa wannan kalamai nasa ba abin wasa ba ne. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya bayyana damuwa kan yiwuwar kasancewar wasu daga cikin Isra'ilawa da har yanzu Hamas ke tsare da su a Gaza a raye, a yayin da dubban Isra'ilawa suka yi gangami a Tel Aviv a daren jiya Asabar. Wasu daga cikin masu zanga-zanga sun yi kira ga shugaba Trump din akan ya matsa Prime Minister Netanyahu lamba wajen ceto mutanen nan ta hanyar amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta. Mr. Trump ya ce Amurka na tattaunawa sosai da Hamas domin sako raguwar mutanen baki daya, to amma ya ce an shaida masa cewa an sanya masa cewa akwai waɗanda suka mutu a cikin su. Isra'ila ta ce mayakan Hamas na rike da mutane kusan 50, to amma mutum 20 ne kadai ake gani suna raye. Israel has toughened its line in recent weeks saying that it has to Wakilin BBC ce control. Isra'ila ta sake nana da cewa dole ne ta kwace ikon Gaza domin ta murkushe Hamas da kuma kubutar da mutanen da suka rage a tsare a hannun Hamas din. An sako direbobin manyan motoci nan shida 'yan kasar Senegal da ake zargi masu ikirarin jihadi a Mali na tsare da su a cewar kungiyar direbobi ta Mali. Rahotanni sun ce kungiyar masu kaifin kishin Islama da ke da alaka da alka'ida ne suka kama direbobin a ranar Alhamis din da ta gabata bayan da suka rufe wata hanya a yammacin Mali. Kungiyar ta sanar da rufe hanyoyi biyu a yankin arewacin Malin da nufin hana shigar da mai cikin Mali daga Senegal. Mazauna garuruwan da hanyoyin suka ratsa sun kasance cikin fargaba saboda suna ganin rufe hanyoyin zai janyo musu fuskantar karancin abubuwan bukatun yau da kullum. To karshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To ma'adala yanzu kuma sai rahotannin da muke dauke da su cikin shirin kuma za mu fara ne daga Ukraine inda aka samu fashewar abubuwa masu yawa a Kyiv babban birnin kasar da safiyar yau Lahadi ciki har da akalla ɗaya a ƙwaryar birnin. Rasha ta kai hari a babban birnin kasar da makamai masu linzami da dama tare da harba jirage marasa matuka a sassan Ukraine. Daga Kyiv din ga fasar rahoton Sarah Rainsford. Wakilar BBC ta ce daga saman wani gini ta ga yadda hayaki ke tashi daga Kyiv babban birnin kasar. Da kuma ce al'amarin ya faru ne a ƙwaryar birnin kuma bayan fashewar farko da safiyar yau tawagar BBC sun ga yadda wasu makamai masu linzami biyu ke tafiya cikin sauri. Ba su san wurin da makaman suka dosa ba, amma hayaki ya rika tashi a wani wuri da ke kusa da Maidan, wato dandalin 'yanci. Kuma magajin garin Kyiv Vitali Klitschko ya ce ma'aikatan kashe gobara suna wani ginin gwamnati bayan harin da ake tsammanin na wani jirgi mara matuki ne. A jiya da daddare ne dai Rasha ta kaddamar da hare-haren jirage marasa matuka a sassan Ukraine. Kuma hukumomi sun ba da rahoton tashin gobara a gidajen da ke birnin Kyiv, kuma an samu asarar rayuka. Kawo yanzu na'urar kakkaɓo makamai na ƙasar na ci gaba da aiki yayin da jirage marasa matuƙa ke ci gaba da shawagi a sararin samaniya. Ba kasafai ake kai wa ƙwaryar birnin Kyiv hare-hare ba saboda na'urar kakkaɓo makamai. Sai dai yayin da shugaba Putin ya yi ikirarin cewa a shirye yake zauna kan teburin sulhu, Rasha na ci gaba da kai wa Ukraine hari ciki har da babban birnin ƙasar. A kai da Raliya Zubairu da fasar hoton Sarah Rainsford. To muna muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu Fulani makiyaya suka kafa wata sabuwar kungiya bai suna Miyatta Allah Fulako Yesu Development Association da nufin bin matakan kare mutunci da farfado da martaba da kyawawan ɗabi'un da al'adu na al'ummar Fulani a duk faɗin ƙasar. Kungiyar mai manufar kyautata zaman lafiya tsakanin al'ummar Najeriya ta ɗaura ɗamarar ganin an sanya yaran Fulani a makaranta da yin ilmantar da su da kyautata tarbiyyarsu. Alhaji Abubakar Suleiman shi ne shugaban sabuwar kungiyar Fulanin, kuma bayan kammala wani babban taro na kungiyar da aka yi a Abuja ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Badamasi Abdulkadir Muktar. Mun tattauna abubuwa kamar guda 2 zuwa 3. Na farko wannan kungiya mun kafa ta domin cin gaban al'umman Fulani, kuma lalle mu tabbatar cewa yaran Fulani sun samu ilimi. Bayan sun samu ilimi a kasan nan mu tabbatar irin abubuwan nan da ke faruwa a ce Fulani su ne ɓata gari, Fulani kaza kaza. Mun tattauna akan wane matakai ne zai mu ɗauka domin wanke sunan mu Fulani. Domin in ka duba al'umman kasan nan kowane juriya tana da ɓata gari kuma tana da mai kyau. To mu ba zai kasance ba sai a zo a ɗauke mu a alaman cewa dukkan mu gabaki ɗaya ba mu da kyau. To mun tattauna wannan shi ma. Sabuwar kungiya ce kenan kuka kafa? Sabuwar kungiya ne. A kasan nan gabaki ɗaya kowane fitar ka shiga yanzu muna da wakilai. To bayan kun tattauna kamar yadda ka ce batutuwa da kuke ganin cewa su ne suka shafi al'ummar Fulani wanda ya sa kuka kafa wannan kungiya. To kamar yanzu wace matsaya kuka cimma kenan? In Allah ya ga zai mu ɗauki mataki daga national level har zuwa state har zuwa local government har zuwa ward mu tabbatar cewa mun zagaya kasar nan gabaki ɗaya. Mun tara sarakunan Fulani da sauran al'ummanmu na Fulani mun tabbatar cewa mun sa su domin a samu haɗin kai a sa yara a makaranta, kuma mu tabbatar cewa wannan ɓata sunan da ake mana da wannan kore-koren da ake mana a state a ce mu ba 'yan ƙasa bane mu bar state din duka mun tattauna wannan, kuma mun samu matsaya in Allah da zai mu yi tuwa ga baki ɗaya mu jaddada wannan abubuwan da muka tattauna. Akwai sauran ƙungiyoyi da a baya aka sani sun yi fishe sun yi girma, ƙungiyoyin Fulani ne masu kare muradun Fulani ne, gwamnati ta san da su, an san da su a ƙasa baki ɗaya. Kamar ba ku gamsu da abubuwan da suke yi bane yasa ku kaɓulo da taku sabuwar ƙungiya? Ka san kullum ana nemi cin gaba ne. Cin gaba ne muka samu na cewa mun tattauna waɗansu abubuwa ko kuma mun duba waɗansu abubuwa da ya kamata a ce mun tsara wanda su ba su duba ba a wancan lokacin. Kuma muna kira da su dukansu su zo su ba mu kungiyoyin nan na kasa na Fulani su zo su ba mu goyon baya don mu samu cin gaban al'umman Fulani. To tunda kun ware abubuwan da kuke ganin cewa su ne mafita, kun yi tunanin hanyar aiwatar da su waɗannan muradin naku? Muna so lalle mu haɗa kai da gwamnatin tarayya da gwamnatoci na state domin mu tattauna da waɗannan mutanen na gwamnatin ƙasar nan domin mu samu cin gaban al'umman Fulani.
Alhaji Abubakar Sulaiman shugaban kungiyar shugaban sabuwar kungiyar Fulani makiyaya ta Miyatta Allah Fulako Yeso Development Association a Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya inda gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin kasar ta ce akalla mutum 63 ciki har da sojoji 5 aka kashe a harin da mayakan Boko Haram suka kai wa garin Dara Jamal da ke karamar hukumar Bama wanda ke kusa da iyaka da Kamaru. Gwamnatin ta ce a baya-bayan nan dai gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum ya sake tsugunar da al'ummar garin waɗanda ke samun mafaka a wasu sansanonin 'yan gudun hijira da ke ciki da wajen ƙasar. Dauda Iliya shi ne mai magana da yawun gwamnan jihar Borno ya yi ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru ta waya. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da maraice zuwa cikin dare inda su mayakan Boko Haram suka farwa garin. Wannan gari na Dara Jamal bai kai watanni 2 ba aka sake tsugunar da su. Gwamnan jihar Borno ya sake gina garin, aka samu musu da ababen more rayuwa, aka tsugunar da su domin akasari wasu daga cikin su sun tsallaka ma ketaren Najeriya, wasu suna kasashen Chadi, Kamaru, wasu kuma suna garin Bama sansanin gudun hijira. Burin mai girma gwamna na ganin cewa ya sake tsugunar da al'ummar musamman ma yankunan da wannan rikici na Boko Haram ya shafa su ma sai aka tsugunar da su. A kasa da sa'o'i 24 da faruwar wannan lamarin mai girma gwamna ya kai ziyarar ta'aziyya da jaje wa al'ummar wannan garin da kuma ba su tabbacin cewa insha Allah za su sake karfafa matakan tsaro a inda ya buƙaci cewa ya kamata a samar da sojoji da suke kare gandun daji da ake kira forest guard domin su jami'an sojoji da 'yan sanda ba ko ina ne za su iya kasancewa suna nan ba. Da mai girma gwamna ya kai ziyara nan Dara Jamal din inda aka kai wani hari me ya gani? To ya ga al'umma suna nan mazansu da matansu kawai dai suna cikin yanayi ne na fargaba da kuma tashin hankali. Ka ce wannan gari bai kai wata biyu ba da aka sake tsugunar da al'umma wannan gari a garin su. Shin a lokacin da aka tsugunar da su ba samun musu da matakan tsaro ba ne har hakan ta kasance a yanzu? An samu da matakan tsaro sai dai kin san matakan tsaro kamar me kenan misali suwa aka saka akwai sojoji akwai su ma da kansu matasa 'yan sa kai da kuma su mafarautan sai dai kin san abin ne yana da girma sosai yanzu in an ɗauki misali karamar hukumar Bama kaɗai girman garin da fadin garin gaskiya na da fadi sosai wanda za a cewa ko ina ne kake tsammanin cewa soja zai je ko kuma jami'an tsaro amma wani lokaci ana cewa mai son abin ka fi ka dabara amma ire-iren waɗannan suna faruwa za ga cewa za a ɗauki matakai kuma domin a kare sake aukuwan wannan lamarin. Jami'an tsaron ne ba su wadata ba hakan ta kasance? Yawwa sun yi karanci gaskiya kuma shi yasa shi mai girma gwamnati ya jaddada kan cewa akwai bukatan waɗannan 'yan forest guard ɗin suna kammala horonsu ya kamata a tura su ire-iren waɗannan garuruwan domin a sake karfafa tsaro. An kashe mutane fiye da 60 an ce kuma har da jami'an tsaro. A dai alkaliman da shi mai girma gwamna ya faɗa 58 fararen hula da kuma sojoji guda 5. Dauda Iliya mai magana da yawon gwamnan jihar Borno kenan. To yanzu a birnin da ke Najeriya karfe 8 ne saura minti 17 haka lokacin ke a makwabcin Najeriya wato jamhuriyar Nijar. Aisha Sharifa ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewar wata sanarwar farko a game da abin da ya haddasa hatsarin karamin jirgin kasar na a Portugal ya gano cewa igiyar da ke hada tarakuna biyu ta jirgin kasance ta tsinke. To madalla yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku. Masu sauraro, sallama a gare ku a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Za mu buɗe shirin da tambayar farko da muka samu daga Yakubu mai aski daga jamhuriyar Nijar, inda yake son ƙarin bayani akan mecece dawar gona da rabe-rabenta. Na kuma miƙa tambayar ga Farfesa Ado Muhammad na ɓangaren tarihi a Jami'ar Abdulmumini da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Kayan in ba da amsa, gona iri biyu ce, akwai gonar jigawa, akwai gonar hwadama. Ita ma dawa iri biyu ce, akwai wadda take yi gonar jigawa, akwai wadda take yi gonar hwadama. Wadda take yi gonar hwadama ko kasa ta
gonar jigawa ba ta yi, wadda take yi gonar jigawa ko kasa ta gonar hadama ba ta yi. Cikin wannan hangare biyu na dawa kuma kala-kala ne, kana iya ka samu dawa jan jare, kana iya ka samu dawa bakin kono, kana iya ka samu dawa kyarma. Gabacin Sokoto Zamfara suna kyarma sosai, ita ƙanana ce kamar shinkafa take. Mai abin nihi nan dangace ga tambayar ku shine dawa gona akwai wadda take yi gona ta jigawa, akwai wadda take yi gona ta fadama. Mecece gonar jigawa haka Prof da kuma ita gonar fadama ɗin? Gonar jigawa ita ce gona mai rairai ta bisa tudu, ko da tudun malaliya ne yana da faɗi, abin da yake mahimmi gare shi rairai ne, ko da an zuba mai taki an yi mini kaji jigawa kenan. Gonar hadama kau ita ce gona mai laka, sai cikin hadama take, wadda take yawancin lokaci cikin kwancin gaba gulbi ne take, kuma laka ke gare ta, ko ka ta gulbin rima, ko ka ta gulbin bunsuru, ko ka ta gulbin calawa, ko ka ta gulbin kandawa, ko ka ta duk gulbi inda kake so, gaɓoɓin shi suna da hadamomi na laka. To nan ne ake yi ba inda ba kwancin ruwan ke bi ba, a yi gonakai na laka. Nan ake yin lambu, nan ake yin abubuwa wanda ba su ga gonar jigawa mai rairai. Sai mu dawo ga batun abin da ake nufi da ita dawar gonan. Yau, dawar gonar ita ce wadda ake yi jigawa. To, ita yaya take mecece ita dawar gonan? Iri-iri ce, na ce maka akwai baƙin kono, akwai jannare, akwai ƴarma, akwai su iri-iri. Prof, akwai bambanci tsakanin dawar gona da kuma dawa da muka sani haka ake ci? Manoma ko mutane na karkara kamar mu suna iya ganewa haka wa abincin, amma ku ba ku iya ganewa. Kai yanzu baka ne ba ka iya ganewa, awo tuwonta ba ka iya ganewa, an awo hurarta ba ka iya ganewa. Ta yaya to kuke bambancewa haka kuma a gane? Ta wajen ɗanɗanonta, ta wajen yadda ake ganinta, wata tana iya yin duhu tuwonta ya baki kirin kamar laka. Da ma an yi hurarta ka ji zaƙi ka san waga kowace irin dawa ce. Dawar da muka sani a nan ake siya a kasuwa ya abinci ita ce dawa gona ko kwa a ta bambanta da wadda ake kira da dawar gona? Dawar da kuka saye in kasuwa ce, kowace irin kasuwa ce, akwai kowace iri, akwai ta gona, akwai ta fadama, sai dai wadda ka zaɓa ka sau, ko ko wadda ke akwai kasuwar ka sau. Menene alfanunta haka ga ɗan adam? Alfanun dawa in ka biyo gargajiya tuwo ake yi da ita, ai maku tuwo da marice ko da rana, in an raga tuwo ai zawai, ita an keɓe ta musamman domin yin tuwo. Sa'annan dawa ta hura unhwani ga jiki, ita dawa gona tana ɗauke bisa ga masana na fannin abinci da na likita da sinadarai wanda take da sauƙin narkazuwa, inda ake son mutane su ci ta saboda ciwon sukari na iya cin ta ba tare da illa ba, ko tunda tana da saurin narkar da abubuwan sinadaran da ke ciki. Farfesa Ado Muhammad kenan na ɓangaren tarihi a Jami'ar Abdulmumini da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma za mu saurari Dr. Tasiu Ibrahim, malami a ɓangaren koyar da aikin likitanci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda abokin aikina Badamasi Abdulkadir Muktar ya gabatar masa da tambayar da Ashiru Usman sabuwar Gwaram jihar Jigawa ya aiko mana akan cutar typhoid. Ita cutar typhoid tana daga cikin ƙananan ƙwayoyin halittu da suke shiga jikin ɗan adam su zama sun samar da cuta. Ido baya iya ganin su. Ita ƙwayar cutar a ilimin kimiyya ana kiranta Salmonella typhi, kuma takan shiga jiki ta bi jini ta je ta samu gurbi a 'yan hanji, wanda duk illolin da za ta samar a ta wannan siga ne take samar da su, wanda kuma ana ɗaukan ta ne
ta hanyar abin da a turanci ake ce mafi oral, ma'ana daga yanayin gurbatar abin da ake kaiwa baki, domin gurbata ne daga bahaya ko bangaren fitsari na mutum wanda yake dauke da wannan kwayar cuta, yana kuma fitar da wannan kwayar cuta a bahayan shi ko a fitsarin shi, kuma dan adam ya ci. To ta haka ake samun ita wannan larura ta typhoid. Wato kenan abin da ka sa a bakinka shi zai haddasa min mutum cutar typhoid kenan? Shakka babu, ai yanda ka ji din nan bature ya ce fecal-oral, daga gurbata daga bahaya ko fitsari na dan adam zuwa baki. Ana iya cewa cuta ce mai alaka da rashin tsafta kenan? Zai yi mutum yana da tsafta a gidan shi, amma kuma ya je ya yi cima. A yi haƙuri inda zan taɓa ban so in buɗa ba, to amma misali duk yawanci inda akan da ko irin abin da muke ce ma tsire ko kuma suya, za ka ga sukan yanka su kabeji da sauran nau'in wasu kayan lambu. To wata sa'a misali daga lambun nan za a ɗauki wannan kabeji ana girgije shi a ruwa, wanda in kai kallo can sai ka hango yara ko almajirai ne suna ba haya suna fitsari a wannan ruwa. Kuma ruwan nan ya gangaro an girgije da shi. Da ya iso teburin mai wannan tsire sai ka ga ba an kiyaye ƙara wanke shi da tsaftace shi ba. Ko nau'i na irin salad da akan ci a ɗakunan sai da abinci, za ka ga wasu ma bisa al'ada kila ba su da ɗabi'ar yin tsarki da wannan auduga ne da ake ko abin nan, ko kuma wannan takarda da ake ce ma tissue paper, da shi ake katse ba haya kuma a zo a dakumi abin da za a yayyanka a ba mutane. To dakta, wani alamomi mutum zai gani ya san cewa yana da wannan larura? Sun kama tun daga zazzabi, ciwon kai, tashin zuciya, amai, gaba-gaba ciwon ciki, sai a zo ga inda za a fara samun wasu manyan matsaloli. Akwai inda ake samun wasu kuraje wanda ana ganin su duka suna nuna, musamman ga waɗanda fararen fata ne, duk suna daga cikin alamomi. Kwankwatsar gaɓuɓɓa, wanda waɗannan alamomi sukan yi kusan kamanceceniya da nau'in irin na zazzabin cizon sauro, sai ya zama ya fara samar da manyan matsaloli in ba a ɗau mataki ba. Ya taɓa ciki, ya tsinka 'yan hanji, ya sa zautuwa, har ya taɓa ƙwaƙwalwa, duka yana yin. To dakta, ana warkewa? Sosai kuwa ana warkewa, musamman in an zabura a kan lokaci kamun ma ya illa, kamun ya samar da manyan matsaloli, an je asibiti an ba da magunguna da suka kamata, likitoci sun tantance, sun yi abin da ya kamata, ana warkewa tas. To sai hanyoyin kauce ma wannan lalura ta cutar typhoid, kamar me ya kamata mutane su yi? Na farko sai an rungumi al'adar tsafta da kuma tsantsayi da kulawa. A ilmantar da ma'aikatan lambu, a wayar da kan masu sai da nama da sauransu, irin ganyaye da suke yankawa ya zama suna tsaftace shi, ya zama cewa ɗakunan sai da abinci, abin da ake ce ma restaurant, an shiga an wayar da su wajen ya za su tsaftace wannan tsari na salad. Kamar ni ka'ida da na ɗauka bana cin ganye a waje kwata-kwata, sai a gidana, domin iyalina ita ce na fi yarda da tafi kowa iya haɗa wannan ganye. Don haka ban taɓa yin typhoid ba, ban sanya yake a surar jikina ba, sai dai in ce gashi ga mara lafiya. Wani abin sha'awa, ita wannan larura tana da rigakafi. An samar da rigakafi, to mutane za su iya yin rigakafi domin su samu kariya daga gare ta, insha Allah. Dr. Tasiu Ibrahim kenan, malami a ɓangaren koyar da aikin likitanci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sai tambaya ta ƙarshe da ta fito daga baban gida na Yelwa Bungudun jihar Jigawa, inda yake neman ƙarin bayani akan yadda ake kasuwanci ta intanet da yadda mutum zai biya haraji akan kasuwancin. Akan wannan batu, abokiyar aiki na Aisha Aliyu Ja'far ta tuntuɓi Abdullahi Salihu Abubakar, wani ɗan Najeriya mai bincike akan hanyoyin sadarwa a ƙasashe masu tasowa. Hanyar farko za ka iya gina shago na musamman, ma'ana online store kenan, ta hanyar tsarin da ake kira e-commerce, ma'ana tsarin kasuwanci ta hanyar sadarwa. Shago ne bai da bambanci da shago na zamani, zahirin rayuwa da mutum zai iya zuwa ya shigo ya sai kaya ko dai ta hanyar bagenan ko kuma ya ga farashi kawai ya ajiye kuɗi ya karɓi kaya. Akwai tsari na biyu kuma da ake amfani da shi ta hanyoyin kafafen sada zumunta, wanda shi kuma yana da nau'i biyu. Akwai nau'in yin amfani da mutanen da kake abota da su, ma'ana friends ko followers kenan, musamman a tsari na irin na Facebook da tsari na Twitter da sauran kafafe na sada zumunta. Shi wannan tsari galibi an gina shi ne akan ta'aruf, ma'ana sanayya
da kuma amana da aminci da waɗanda kake tare da su suke da shi a kanka, domin za ka rubuta sako ne kawai ma'ana post ka tallata hajarka, mutane kuma su tuntuɓe ka ko dai ta hanyar private message PM kenan ko kuma ta hanyar wayar salula ko na makamancin wannan. Akwai tsari na biyu, akwai wani bangare da ake kira da suna marketplace a dandalin Facebook misali. Kasuwa ce kawai ta kowa da kowa, inda zaka je ka baje hajarka, nan kuma ba sako bane zaka rubuta, kawai zaka sanya hoton hajarka da adireshin gidanka da lambar wayarka da sauransu. So wanda yake bukata zai kira ka a waya ko ya tura maka sakon email ko ta hanyar sakon private message ma'ana PM kenan, hirar gane ga ka ta hanyar chatting ku yi magana. Sannan akwai tsarin kasuwanci da ake ta hanyar manhajoji na sadarwa na wayar salula irin su WhatsApp kenan. To akwai WhatsApp business application da ake amfani da ita kuma nan zaka ɗora hajojinka nan ma, duk wanda yake abota da kai ko kuma yake da adireshi ko link din wannan shago naka zai iya tuntubar ka. To akwai wasu sharuɗa da mutum zai cika ne kafin ya fara irin wannan kasuwancin? Idan shago ne na musamman ginanne irin su Amazon, abu na farko shine ya zama kana da kamfani. So a takaice zaka samu kamfani, kai ma kamfanin rajista a kasar da kake. Musamman a Najeriya zaka yi rajista da Corporate Affairs Commission, sannan kuma ya danganci nau'in hajar da kake saidawa. In haja ce da ke da alaka da wasu bangarori na gwamnati waɗanda su ma ake bukatan masu hajojin su yi rajista da su, duk zaka je kai rajista da su. A duk lokaci ka aika wa corporate affairs ko kuma duk hukumomin gwamnati abin da ya kira returns. Ma'ana zaka rubuta bayanai daga nau'in kasuwancin da kai, mutanen da suka sai kaya a shagon ka da kuma na nawa suka saya, sannan kuma in akwai tax ma'ana haraji kenan za ka yi remitin, ma'ana za ka rika zamanto mai karban haraji a madadin gwamnatin Najeriya kenan, sannan kana aika ma kuma tattara haraji na kasa kenan. Waɗancan mahallai da ne magana irin su WhatsApp da sauransu, su kuma wannan galibi idan kasuwanci ne na peer to peer ma'ana P2P kenan, na ga ka ga mai saye kawai ya kira ka a waya ne ina son abu kaza, ka tura musu, kamar yadda galibi matan aure suna da irin nau'in kasuwanci da waɗanda suke da shaguna su ma suna zuwa su tallata a nan kafar, kawai ka kira su a waya su tura ma kaya ta hanyar tasha da sauransu. Kaga wannan bai bukatar wani arrangement sosai, abinda kawai yake bukata kawai shine mutane su san abin da kake saidawa kuma su tuntube ka, sannan kuma kawai ka aika musu kai tsaye. Wannan baka bukatan sai kai wani rajista. Abdullahi Salihu Abubakar kenan, wani ɗan Najeriya mai bincike akan hanyoyin sadarwa a ƙasashe masu tasowa. Da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin, a madadin abokan aiki. Sunana Ahmad Kabo Idris nake cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Ahmad Kabo Idris. Sauraron labaran duniya daga tashar da kuka saba. BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube. Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa. Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum. BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke. To madalla sai ku ci gaba da kasancewa da BBC Hausan a shafukanmu na sada zumunta da ma shafinmu na bbchausa.com inda muke wallafa muku labarai. Daga cikin labaran da ke wannan shafi akwai da ke cewa NNPP ta kura Abdulmumin Kufa daga jam'iyyar. Sai kuma labarin da muka wallafa da ke cewa abubuwan da ke sa ku ga jini a cikin ba hayar ku. Wasu daga cikin labaran da ke wannan shafi kenan, kuma duka karshen shirin kenan. A madadin Raliya Zubairu wadda ta shirya, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti, Aisha Sharif Bafa ne ke cewa mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.